in gane ka wurin gidan kudin nan ko ka taba su sai ga ba ko ban sa hali ne ba shi kuma ina wasa ina ba ga wasa ba ga wasa ina kan sa ni gidan dan kan ne ga wani ba ko nan wallahi mai kudi wallahi ba ko ya ta hilahira kan boko ba ko ya ta hilahira kan kawo ba wannan ba dambe ba ne ina autar fbr ina autar fbr shiga cikin yi sadiq wannan ba dambe kuke yi ba babu wanda ka dambe haka a tsaya a yi dambe a tsaya a yi dambe a yi min dambe a yi gwagwa ma tare da fadi shiga da ko samu ne buga a yi dambe mana soja wallahi ana mai shirkar kurtu yau tana representing Nigerian army by name as it implies soja ba da tsoro they are the best security we have in Nigeria da an ce soja an kare su ka yaki su kai alamai kai alamai ce no wallahi ta faɗi to wallahi ya kai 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 soja ya ce wallahi ba mutuwa ne je autan gwamnati ta gaya buge wallahi yau ƙarya ta kai da ado arewa ado na arewa cikin ado arewa zan buge na arewa ado arewa kaftin na arewa soja ya ce zan buge na arewa duk ɗan gurma ɗaya da ya kashe na arewa na ba shi 10,000 kyauta to ina kuje ku ɗan arewa da muka alƙawari kun sa akwai alƙawari 1,000 an ce duna arewaci shi da gwamnan ta gaya ce haɗa muku da alƙawarin kuwa lokaci ga dambe nan za a tattara da riba da lamai da riga sannan sauran na yi da riga sassan bi da riga ina za a kana jira iske ka kasare gaskiya dambe yau na ka bai burge ni ba haba kai ga bala'i na jama'a ga mutane nan na taimakon nawa wasu abdullahi har da yan gurma da ta Allah saka da ni wa to no kai 10,000 ka buge na arewa da ajon kaftin na arewa tambayar zai baka 10,000 wallahi kana da 10,000 wallahi duk dan gurma dan da ya buge na arewa ga irin wannan special day shi na da 10,000 ɗan ta gari an yi ɗan ta gari an yi mamman ɗan sarina lokacin mamman ɗan sarina shi na da malamin yuno shi na da aminu tambuwar lokacin da sun taban na kan ya wuce sai ɗan ta gari ce ni a kai ɓannar da ɗan ta gari wallahi mamman bai tawa ba an kare sai an kai shafin ɗan ta gari to shi mun ga da Allah ya mani Allah shi ba da laya to yanzu sai an kai mahabbar ɗan sanda Abdul
na dakatar da shi haka nan na yi daidai an yi dango wada wada ai na son haka ku bari a bari haka na yi daidai to ina masu yi ga Allah ku zo gaskiya wannan danga a raba shi haka an yi danga a basu haka nan su samu wani abu ba ya aika haka kada mai jama'a yau kuma ta ilawa ina ba abu ramadan ina ba abu ramadan yake na ji daɗi ni da ambasada wannan dambe an yi shi jiya ko idan ɗan an goma ɗan ka buge akwai 10,000 a wata a kewaye mun yi alkawari ko kun cika alkawari duk layin garban ba ta nare wai ko kun ce ƙarya nika ina ce ana yadda ƙarya nika kalmar nan da ba a faɗa min ku haɗi wallahi ba mu ko faɗa kuma to ku haɗi ina yi ƙarya ku ce kai ƙarya ya kai zan ce za ka tun da kun cika alkawari yau to yan da mini kaci an ban kaci haka wannan iskancin da ni kona ka tsare su da na lai ko ni sun kai sun yi banza ko gudu banza ko kwanci banza kai a waje aka tsoro ko awa a kace shi ne la ilaha illallah la ilaha illallah wannan da ke hannu yake tasowa kana ta wani karuwancin banza da yanzu to according to Dimash